ya mai gida Allah na wanda bai da na kuma bai da mata na wanda ba a mai wayo ko kafata wanda dai kashe uwa ya kashe nata a zo gare shi da neman musu gata ya wanda bai da na kuma bai da mata ya wanda ba mai wayo ko kafata wanda dai kashe uwa ya kashe nata a zo gare shi da neman musu gata ya mai gida wannan kisa tana ƙara murin ki daɗi da hakan na gane kowa yana da rauni ya rabu ban abin shukawa da ran kada san tsummutar ciyawa ya firgita ni ya mai gida ya kwacau ya azizu ana abubuwar ka ta gama gajarjar masu nema damar ilahiya ta kara ba mu dama madan akan bada tuni mun kara su ma ba ruwan ta za ya farfado da masu noma ya mai gida abubuwar ka ta gama gajarjar masu nema ilahiya ta kara ba mu dama madan akan bada tuni kuma suma ba ruwa da za a farfado da noma gida abu ya wakilu a yamanadi mai ba da taimako a kowane wadi ina kiran ka da kiran da kai wadi sana kira jiki da ruhi na mutu a fardi ya mai gida ya koya wakila ya munadi mai ba da taimako a kowane wadi ina kiran ka da kiran da kai wadi ina da ruhi kira jiki da ruhi na mutu a fardi ya mai gida Allah ka yi mukassasun salati kuma sakakke yi mala'ikun isa masu zufa da haske su dinga shiga ta babu salami yanke take su fito baki a su tsaya su ƙara sake da mai gida kake zaton isa yadda kake zaton isa kai inda ya faɗi mana ce ka sa kai jini san waje ka je igiyar ka ta kai duk zurfin waje ka shiga dan tsawon ka kai Amina ta gawa kuma wallahi sai da ta yi jiyan da kake zata nisa uwar mu ta kai da Fatima to ka sa kai tun nisan waje ka je igiyar ka ta kai duk zurfin waje ka shiga dan tsawon ka kai madala ya mai gida da kai ne na samu gata ya mai gida da kai ne na basurata ya mai gida ƙara duba zuciyata ayyumin abin da za ya ƙara hassase ta a mai gida ya mai gida da dafaɗinka nake ta buri mai gida haɗinka yana da kauri mai gida ƙaran tafiya da sauri ka ba abin da ka bawa
gida ta dafarin ka na yi kuri mai gida haɗin ka yana da kauri mai gida karan tafiya ta sairi a ban abin da ka baiwa buza da likifari ya mai gida ina da kai waye za ya tsorata ni ina da kai waye za ya firgita ni ina da kai waye za ba ni rauni wai ina da kai waye za ya kassara ni ya mai gida hasbunallahu wa ni'mal wakilu hasbunallahu hasbunallahu ya hasbunallahu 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 wa ni'mal wakilu hasbunallahu wa ni'mal wakilu ni'mal mawla wa ni'mal nasiru ya azizu ya karimu ya wajudu ya azizu ya karimu ya wajudu ya muntakim jabbaru azizu ya muntakim ya jabbaru ya azizu ya muntakim ya jabbaru azizu sijirilla masmulin alaina sijirilla masmulin alaina wa ainilla nasratul ilaina bihawlillah la yuqdar alaina wallahu min wara'ihim muhidu wallahu min wara'ihim muhidu القرآن المجيد في لوح المحفوظ حسبنا الله لمن بقى علينا حسبنا الله لمن أسد علينا حسبنا الله لمن أسد علينا